zuciyata tana ta kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana Fatima Zahra diyar nabina. Zuciyata tana ta kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana Fatima Zahra diyar nabina. Zuciyata tana ta kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana Fatima Zahra diyar nabina. A tsainaka. Bismillahirrahmanirrahim kai zana sa a farko. Almaliku ban basira zan yabi Fatima ka bani iko. Wannan da ta zo da sanka zana ya ba ƙara bani karko. Fatima ki ban na miko, begen ki zana ɗauko. Yaushe ne zana ganki Fatima Zahra yar nabina. Zuciyata tana da kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana Fatima Zahra diyar nabina. Bi salati ga annabin nan madogara na abin yabona. Wannan da ya zama jigo a kauni shine abin roƙona. Sahabu da alihinsa suna da girma ni dai abuna. Sashe shugabana Tijjani mai gidana. Barhama kai na nuna abun kaza na je na zauna. Shariful asilu shehi abul futuhati muradi. Wannan da in ka ganshi nan take za ka yi nishadi. Amadu yarwa ashe kai ka zama gayatul muradi. Ni da kai nake zumuɗi da yaban ka zan yi taɗi. Ka rike ni kar na faɗi domin ko kai nake ta zauna. Domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana Fatima Zahra diyar nabina. Assalamu alaiki Zahra Batulu diya gurin mahaiki. Bakonki ne ya zo yau ya rera baitukan yabanki. Ce da ni shigo ciki sai ki bani dukkanin masauki. Zanyo yabo da zauki a gidanki yar ma'aiki. Ki fito da ke mu gana domin isar sa annabina. Rabu ya ɗaukaka ku sannan shi ya yi ta muku hidima. Kuma shi ne yake yabanku ya yi ta faɗar kutun a can ma. Sannan mala'iku sun yi ladabi gurin azima. Sannan da insu har ma aljan zuwa kunama. Har sama ta yabe ki waya kike diyar nabina. Zuciyata tana ta kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana Fatima Zahra diyar nabina. To ni me zana ce ne fagen yabanki ya munira. Komai nake tunawa sai in jikin ɗara shi Zahra. Yau gani nan gabanki babu tsini bare dabara. Ƙaunar ki sai ki ƙara a garen cire larura. Sannan ki bani dama in ta yabanki har a rayuna. Mulki kike Salima wa zai gane matsayinki. Ya shugabar dukannin nisa'u har da masu balki. Wai ni ina su Maryam Asiya ne ku duba aiki.
wallahi suna bayanki dan ke kike rabanki kin bai wa makiyanki balle masu so da ƙauna. Zuciyata tana da kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana faɗin mazara diyar Nabina. Ya mai cikar mukami banga yake bagun iyawa kyan kwalliya diresin faɗi mazahara ce kyakkyawa kuma ga cikar isa kai ke kika haifi bai barewa ke ce gare mu inuwa sannan mai haskakawa hasken ki ne ya haska har zuciya take ta ƙauna. Ni dai kawai kisa in ganki a nan kwacen kiyama dan na zamo kamar mai miki a sanki ya na'ima kullum idan na zo ni na zauna zan tuno karima sannan idin ga fama da yabanki ya azewa zan so ki ce khalifa ka zo gare mu sai mu gana. Zuciyata tana da kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana faɗin mazara diyar Nabina. Ke ce abun faɗi daga baki har zuciya masoyiyata sannan batuli ke kika zan masula na samuwata nike nake yaba na ji daidai faɗi masa in cire tuta sannan kisa na huta dan shugaban halitta sannan ki yarda kullum in ta ganin ki yar Nabina. Zuciya tana ta kuka domin ta ganki ƙa'ima yaushe za ta ganki Fadima yanzu ko anjima ki sanar da ni amsata Fadima Zahra kan na koma mun rabu ma'asuma ki zo ki min azma kan zuciya ta buga Fadima sai ki zo mu gana. Zuciyata tana da kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana faɗin mazara diyar Nabina. Kuma ni nan na sanya aya cikin yabanki yar safi Fadima ki an shi waƙar sannan ki ce da ni masoyi domin baitocin zaki dan ya sa na dinga sauyi na zamo kamar wali a cikin yaban nabi sai ya da ga yan khalifa da asama mun zo da ƙauna. Zuciyata tana da kuka domin ta ganki cikar muradi. Yaushe za mu gana faɗin mazara diyar Nabina. Zuciyata tana ta kuka domin ta ganki cikar muradi yaushe za mu gana Fadima Zahra